kamburan sarauta ne Ibrahim ya lake nan mai bakan da ni ya taran nan wakar yau Najeriyan nan wanda kowa ke san jadin nan yau wakar sarauta zanyi kun Musa da Baibulai kan haro be kana kai Allah mai juye yayi yau dan haro ne alai jagaba dan madani jaga lafiya sannu sannu ga Musa dan Buhari uba ga Buhari da bai da tsoro jaga lafiya yara zama dan madanin daura sama taka lafiya yara zama dan madanin daura miji gun aja Hafsa da Hauwa Musa ki garaje Nasabi Ubay da tsoro shige gaba kowa ya biyowa taka lafiya yara zama dan madanin daura miji gun aja Hafsa da Hauwa Musa ki garaje Nasabi Ubay da tsoro shige gaba kowa ya biyowa Al-Qadir mai kadarta abin da yaso ba mai canjawa Al-Samad Rabbi Allah ka taimaki mai san taimakawa taimakawa dan magani Musa Haro da bai gazawa taimaka lafiya yara zama da madanin daura miji gun Hajji Hafsa da Hauwa Musa ki garaje Nasabi Ubay da tsoro shige Allah da dasu ga annabi shugabana manzan da yazo da sallah babban garkuwa mai kauda barna na san ahalin sa dukkan sa so na Fatima binta Nana Allah har ma sahabu waliyai ne ban mara kowa taka lafiya yara zama cinya tuwan salami na dauna marar shirin haka doki na sakar walin zami rafiya ta sannu sannu sai fadar dan madami fadar ta gun Buhari uba ga Buhari nawa taka lafiya yara zama dan madamin daura miji gun Hajji Hafsa da Hauwa Musa ki garaje Nasabi Ubay da tsoro shige gaba kowa yayi biyowa eh yara zama mijin Hafsa angon Hauwa ki garaje gaishe kafarin masoyi an zile kadukan gidaje dan uwan mamman daura gwarzo ne a cikin mazaje dan madamin daura Musa mai hannaye masu yalwa mai kan hali mai nagarta wanda ba ya raina kowa har an shede shi dun makwabta eh bai raini ga kowa Musa Haro ba ya keta Allahu ya kara girma ya sa aljanna biyo ganewa taka lafiya yara zama dan madamin daura miji gun Hajji Hafsa da Hauwa Musa ki garaje Nasabi Ubay da tsoro shige gaba kowa yayi biyowa gidansu na asali ne durbin daura nan yayi fitowa sannan zuri'ar su duba Buhari janar nan yayi fitowa indai na saban ake nema in gazo nan kai tikewa ga mulki ga ilimi ga sarauta ba sarai da kowa taka lafiya
bangaren ilimin addini ai dan madami yayi suna ilimin zamani boko Musa Haro yayi suna uban Usman da Zainab uba garkayya mai gida nan dan Buhari baban Buhari shugaba mai tausayi ga kowa taka lafiya dan Buhari taka lafiya gyara zama dan madamin daura miji gon Hajji Hafsa da Hauwa Musa Kidaje nasabi ubai da tsoro shige gaba kowa yayi biyowa mai kaunar ci gaban matasa ai dole ne in gaida gwarzo dan uwa gun Sabiu ne tunde mai aiki da kwazo abokin Mansur Joni abokin Ahmad Sa'idu Gwarzo yayan Fatihu dan madami ya Allah ya taimaka taka lafiya gyara zama dan madamin daura miji gon Hajji Hafsa da Hauwa Musa Kidaje nasabi ubai da tsoro shige gaba kowa yayi biyowa san da gani gon Hajji Bulki matan magajin daura babban Musa Haro dan madami yau alhairin ka ka girba ka riga luma ta daura har na waje baka gazawa alheri dan ko mutane mai yi ai baya fadowa taka lafiya mai zama baya fadowa miji gon Hajji Hafsa da Hauwa Musa Kidaje nasabi sama taka lafiya gyara zama dan madamin daura miji gon Hajji Hafsa da Hauwa Musa Kidaje nasabi ubai da tsoro shige gaba kowa ya biyowa taka lafiya gyara zama dan madamin daura miji gon Hajji Hafsa da Hauwa Musa Kidaje nasabi